jama'a ku tsaya ku jin gafin ba rabuwar Allah annabi bace maka ni da ita fa ba rabuwar girma da arziki bace maka ni da ita fa rabuwar tsiya ce maka ni da ita ta zo daki na fa ta kwana na rantsi da Allah an ƙarya ce nake mata wannan azumin da nake Allah saka yi Allah sa baka dauka azumi bane nake gashi azumi ne a baki na nake ko in ƙarya ce nake mata Allah saka in kai azumin wannan lahiya ta zo za mu tai mai duguri da ni da ita za mu tai mai duguri sai ta yi tana wayan he ta yi yawa na ce to wannan kidnapping ina ne zata yi wayoyi ne zata sa a kwace menene ta yi na shi an iya cewa ko wararan ka wani irin kani a cikin shi sai ta kalle ne ta mata waye yake mishi wannan tambayoyi sai ta ce a'a wanda yake cewa wanda zamu game da shi zai bani wani sako in ƙarya ce nake mata ubangiji Allah sa wannan azumin da nake Allah saka in sha ruwa lahiya ni za a sha jini na nace ni za a sha jini na dan ubanki sadiya haruna jini na daci gare shi an ƙarya ce nake mata wannan azumin Allah saka in kai shi lahiya na hi ƙarhin ki ta ko ina ni na hi ki butsara babu abin da zaki huddo na in ji kumya babu shi wallahi babu shi ta abin da ke so ki huddo ta abin da ke so ki dora ta abin da ke so ki hwadi ina da bakin hwadi ni ma matsiyaciya